Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Yusuf. Ina so in ja hankalin 'yan uwa 'yan Najeriya game da coronavirus, wato COVID-19. Ta riga ta shigo Najeriya, an fara daga mutum ɗaya yanzu an tafi mutum 35. Haka aka fara a sauran ƙasashe irin su China, America, Italy, har UK ma. Daga mutum ɗaya suke farawa, a tafi 10, a tafi 100, a tafi 1000. Muna fata mu ba zai kai ga haka ba, Allah ya tsayar mana da ita. Akwai matakai da ake bi don daƙile wannan cuta ta tsaya ta daina yaɗuwa. Mu ɗauki misali China, sai da suka kulle wani ɓangare na ƙasarsu wanda aƙalla yawansu ya kai miliyan 60. Suka ce kowa ya zauna a gida. Ba matakai ne na tsawwalawa ba, matakai ne na gyara kayanka baya taɓa zama sauke mura ba. Da suka ɗauka wannan matakin, yanzu mun ji labari China yanzu kullum cases ɗinsu kullum ƙasa yake daga 80,000 su ne the highest, yanzu ya dawo bai wuce 5,000 ba. So matakai ne wanda in 'yan ƙasa suka ba da haɗin kai, yanzu ne za ka ga an manta da labarin COVID-19. So da Allah jama'a, akwai matakai da gwamnati za ta na fitowa da shi ɗaya bayan ɗaya. Yanzu mun fara ji an kulle airports saboda hana zirga-zirgar jirage, waɗansu a kwaso su daga wannan ƙasa, waɗansu su zo, waɗansu kuma su tashi. Duk wannan matakai ne ba na son rai ba, ba na son zuciya ba. Masallaci ba wanda ya sai ce zai hana mu sallah. So amma in lamari rayuwa ya zo, annoba ta zo, shi musulunci abu ne mai sauƙi. Kullum yana fito da maslahohinsa.